Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku dai, fatan muna lafiya, sannun mu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Barkan mu sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Yau bidiyo na zan yi shi ne a game da masu tambaya yadda ake ɓoye hotuna ko bidiyo a Google. Akwai wanda suke min tambaya sosai a game da wannan abun. Shi yasa na ce bari in samu lokaci in yi bidiyo domin in nuna musu yadda ake yi, sannan in ɗora a YouTube kowa ya kalla, sannan wanda ya kalla zai iya wa ɗan uwansa sharing, domin za ka samu akwai wanda suke da buƙatan sanin yadda ake amma babu hali, ba su san yadda ake ba. Mutum in ka tura mai bidiyon insha Allah zai ga yadda ake yi. Kafin mu je ga cikin bidiyon, abin da nake buƙata a gare ka shine ka yi subscribe idan dama baka yi ba, sannan idan kuma daman ka yi subscribe to ka yi like na wannan bidiyo, domin yin liking din yana ƙara min ƙarfin gwiwar binciko abubuwan da za mu ƙaru da su dukkanmu tare da ku. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga cikin bidiyon in nuna muku yadda ake yi. Shi ɗaura foto a Google ya kasu gida uku ne, ma'ana 3 method ne. Na farko, wasu sukan yi amfani da Google Drive, wasu kuma sukan yi amfani da Gmail, application na Gmail wanda yake ƙarƙashin Google kenan. Wasu kuma sukan yi amfani da ɗayar hanyar kenan, wacce yanzu zan nuna muku ita ce Google Photos. Ita wannan Google Photos ɗin ta fi kowanne ma sauƙi wurin adin bidiyo ko hotuna. As simple as easy, gaskiya ta fi kowanne sauƙi. Ita ce ma yanzu zan muku bidiyo a kanta, domin duk abin da ya zama ya fi sauƙi shine mutane za su fi iya yin sa, sannan kuma su fi gane yin sa. Da fari wannan application ɗin da zan nuna muku shine wannan da kuke gani. Wannan da kuke gani kenan shine wannan Google Photos. Na san dai kana amfani da Android zai wahala a ce babu shi a wayanka. Duk wata Android dai tana aiki to za ka same shi a ciki. In ma babu a ciki, za ka shiga cikin Play Store naka, sai ka zo wurin searching kamar yadda kuke gani can sama, sai ka rubuta Photos, misali Photos. Yawa, kamar yadda kuke gani gashi nan anan ya bayyana. Sai ka soke shi, ka install din shi a cikin wayanka. Bayan ka install din sa, sai ka bude shi kamar yadda kuke gani. In ka bude shi, zai kawo maka fotunan ka kamar yadda kuke gani. Daga can sama kun ga akwai alaman foto nawa kenan, wanda email ɗina ne ke kai. Kuma da bukatan dole kai ma sai ka bude email. In kuma kana da email, sai ka yi login ɗinsa a wancan gurin saman kenan. Bayan ka yi login ɗin Google ɗinka akan gurin a saman can, abin da za ka yi shine, abu na gaba, za ka taɓa kan fotunan nan kan, sai ka danne, sai ka yi selecting adadin waɗanda kake so ka saka a Google can kenan. Misali gashi yanzu kuna gani na yi selecting wannan guda ukun kenan. A nan ƙasa kenan ga wasu rubutu a ƙasa, ga sharing, ga add to album, ga create. Kuna gani ina scrolling ɗinsu, ga sunan kamar yadda kuke gani. Yawa, bayan ka yi selecting ɗin hotuna, misali ga sunan guda uku na yi selecting, sai ka tafo a rubutun da suke ƙasa a jere. Akwai sharing, akwai add to album, kai scrolling, ga wani nan inda aka sa back of, kun gan shi inda ina nuna shi, sai ka taɓa shi. Ka gani yana uploading. Kun gani na ja notification ina gashi yana uploading kamar yadda kuke gani. Gashi yana uploading a notification kenan. Sai ka ɗan jira shi, hotunan suna haurawa can cikin Google ɗin kenan. Za ka jira shi, wannan layin da kuke gani koren yana tafiya, zai zo har ƙarshe. Adadin yanayin tafiyansa, yanayin fotunan da ka ɗaura kenan. Idan ka sa fotuna masu yawa,
so zai ɗan jima yana upload. Idan kuma ka sa fotunan da ba su da yawa zai haura da wuri. So wannan shine hanyar da za ka bi ka yi adin ɗin fotuna a Google ɗinka. So su ma sauran method ɗin da suke a baya na yi bidiyo a kansu. Idan kuna buƙatar zan sake bidiyo a kansu, domin wancan bidiyon da na yi sun ɗan jima, wasu ma ba su gan su ba. So abin da nake buƙata ku yi subscribe, sannan ku yi like, ku yi share na wannan bidiyon. Na gode sosai, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo na gaba.